Murnar babban sallah Idil Adha kenan Afirka TV3 ke wa musulmin duniya. Murnar babban sallah Idil Adha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Bayan haka yan uwana masu kallona da masu saurarena na sallama irin ta addinin musulunci, tace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne mana barka da shigowar waɗannan kwanaki masu albarka, kuma ne mana barka da sallah. Ina miƙa godiya ta musamman ga gidan wannan talbijin shine Africa TV da suka ba ni wannan dama don na isar da sakona na barka da sallah ga sauran yan uwa da abokan arzika da al'ummar musulmi. Sakona da zan fara turawa na barka da sallah na farko shine ga mahaifina, shine Malam Musa Umar, da kuma mahaifiyata wato Sauda. Sannan mai ɗaki na Maman Hafsa, ita ma na miƙa mata fatan sakon barka da sallah, da kuma yata Hafsa. Sannan ba zan manta ba da shugabanninmu na karamar hukuma wanda suke kamar Imam Malam Abubakar Adam da Malam Adamu Bugobari wanda yake shugaba ne na Izala na yankinmu. Duka na isar musu da sakon barka da sallah. Allah ya karbi duka ibadun da zamu yi a wannan lokaci, haka a mataki na jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Sannan ba zan manta ba a nan Sudan, babban wanda zan miƙa wa sakon barka da sallah shine babban malaminmu Malam Abubakar Samunaka. Allah Ubangiji ya kare shi, ya ƙara ɗaukaka shi, ya ba shi lafiya tare da zuriyarsa baki ɗaya. Sannan da sauran aminena da suke nan Sudan, wanda akwai manya-manya jigajigai daga cikinsu su ne akwai Ibrahim Musa Ahmad wanda aka fi sani da tumbin tilawa, da kuma na biyunsu shine Hassan Isa Ali wanda yake mahaddaci ne littafin Allah. Dukkaninsu su biyun ina miƙa sakon gaisuwa ta gare su ta barka da sallah, da kuma kamar Dr. Nuruddin wanda yake shi ma babban ɗalibin malam ne, kuma suna sama da mu daga Germany, da su Abdulaziz da sauransu dakta. A gida ina miƙa sakon gaisuwa ta ina koma kenan ga shi limamin masallacin mu Malam Umar Idris da sauran wanda suke taimaka masa, Allah ya saka masa alkhairi. Zan yi amfani da wannan dama na barka da sallah na isar da ta'aziyata ga yan uwana baki daya na rashin kakarmu da muka yi, wanda bayan zuwa na garin nan dawowa ta kwana biyu, Allah karɓi rayuwata. Ina ta'aziya gare su, Allah ya sanya ya zama lada mai girma, sannan ita kuma Allah ya rahama mata. Sannan ina mika ta'aziya ga shugabanninmu na ma'aikatan nuna khairiyya wanda su suka gina mana masallaci. Akwai babban jagora a ciki, shine babban limamin yankin mu Malam Musa Ali. Allah ya karɓi rayuwarsa shi ma kwanaki kaɗan kafin wannan lokacin sallah. Muna addu'a Allah ya masa rahama, abubuwan da ya alkhairi Allah ya sa ya zanto sanadiyar shigarsa aljanna. Ina keɓance gaisuwa ta musamman ga babban malami na wanda yake sunansa Sheikh Khalid Musa, wanda tsohon staff officer ne na majalisar dokoki ta jihar Kano. Na jajjada gaisuwa a gare shi ta musamman saboda irin abubuwan da yake mana na tarbiyya da sauransu. A ƙarshe kuma akwai ƙanina Awalu Musa Umar wanda yake da tishen ne a asibitin tudun wada na karamar hukuma, da kuma ƙanina Salisu Musa wanda aka sani da ofisa. Dukkanin su ne mana fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga baɗin baɗaɗa kamar yadda ake faɗa da wannan nake tsayawa a nan. Na godiya ga wani gidan talabijin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina miƙa sakon gaisuwa ta sallah zuwa ga mahaifina da mahaifiyata da yan uwana da manya-manyan malamaina a nan Sudan da kuma Najeriya. A nan Sudan kamar irin su Malam Abubakar Samunaka da kuma su Malam Adam, yan uwa da abokai kuma irin su Malam Aliyu, su Malam Aminu Abdulsalam. A Najeriya kuma abin da ya shafi malamai irin su Malam Aliyu da kuma su Malam Adamu, irin su Malam Sheikh wanda aka fi sani da Malam Usman. Sannan kuma irin su Malam Gwani wanda aka fi sani da Malam Habibu, da sauran abokai da 'yan uwa. Sannan ina miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwana wanda muke tare da su a gida, irin su yaya Zaharaddin, su yaya Saifullahi, su yaya Mudassir, da sauran ƙannena irin su Hassana wacce take ita ce aka haife mu tare, irin su Salma da Maimuna da sauran 'yan uwana wanda suke ƙannena da yayina. Sannan
ina miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga abokina wanda yake amini na a unguwanmu wanda ake kira da Suleiman da sauran dai 'yan uwa. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Sannan ina fatan Allah subhanahu wataala wannan jaraba da ya jarabe mu da ita ta cuta, wannan annoba ta corona, muna fatan Allah ya sa ta zanto sanadiya ta daga darajar mu, kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana zunubanmu. Wanda kuma suka kamu da wannan cuta, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, wanda kuma ba su kamu da ita ba Allah ya kare mu gaba daya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulaziz Yunus, ina karatu a wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Sudan, a jami'a Ifrigiyar Alamiya, kuma ina faculty na shari'a wal kanun, ina bangaren kanun, wato law kenan kamar yadda muka fi sani a gida. A daidai wannan lokaci zan yi amfani da wannan dama don isar da saƙon gaisuwa ga 'yan uwana da iyayena da abokan arziki, wanda iyaye sun hada da mahaifina wato Malam Yunus Isa, sai mahaifiyata da 'yan uwana tun daga kan yayana babbanmu kenan wato Nuruddin, da mai biye masa Maryam wanda muke ce mata mamar walida, da ainihin Zulaikha, da Yahya, da Ukasha kanina kenan, sai Abbas, sai Najib, har zuwa ƙarshe. Duk ina miƙa musu saƙon barka da sallah da fatan Allah ya maimaita mana. Sannan ba zan mance da 'yan uwar mahaifiyata ba, 'yan uwansu baki ɗaya, tun daga mazauna Sulaja wanda suka hada da Malam Idris, Malam Ishaq, dukkansu kawunnai na ne ga baki ɗaya, da wanda ban ambaci sunansu ba sakamakon lokaci, inda musu saƙon barka da sallah. Sannan da 'yan uwanta kuma waɗanda suke jihar Nasarawa, kamar irin Tanimu kawuna ne shi ma, da Usman wato shi soja ne, soja marmari daga nesa, shi ma ina miƙa masa saƙon barka da sallah. Sannan malamai na ba zan mance da su ba na gida, wanda suka hada da Malam Tahir, da limamin Juma'a Malam Muhammad Bauchi, da kuma wani limami wanda shi sirikina ne, babana ne tunda baba ne ga iyalina, wato Malam Muhammad Fadl, shi ma ina miƙa masa saƙon barka da sallah da mutanen gidansa baki ɗaya, da mu kuma mutanen gidanmu ma baki ɗaya. Sannan irin su Malam Habib Madaki da sauransu. A nan ƙasar Sudan ba zan mance da babanmu ba, kuma malaminmu Malam Muhammad Abubakar Saminaka, da sauran 'yan uwa ɗalibai ga baki ɗaya ne musu barka da sallah, Sannan ina mai keɓanta gaisuwa ta musamman ga ainihin wato mai martaba sarkin Suleja. Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya taimake sa, Allah ya ƙara masa lafiya da shekaru masu albarka, Allah ya daɗa rufa masa asiri. Sannan ba za mu mance da wannan tasha mai albarka ba ta Afirka TV3, ita ma Allah ya ƙara mata albarka da ɗaukaka. Sannan abu na ƙarshe shine wato wannan abun da ya same mu na ƙarshe wannan matsala ta corona, muna roƙon Allah ta'ala waɗanda ya yi sanadiyan mutuwa gare su, Allah ta'ala ya gafarta musu, waɗanda kuma Allah ya tsare bata kama su ba, Allah ya kare su, Allah ya kare mu baki ɗaya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba. Ga baki ɗayan uwa ina muku barka da sallah, da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa abokan arziki da kallon mu a wannan lokaci, barkamu da yau, barkamu da wannan rana ta sallah. Allah ubangiji ya datar da mu, Allah ubangiji ya samu dace. Muna muku barka da sallah, Allah ubangiji ya maimaita muna, Allah ya kai mu sabon shekara, Allah kuma ya jikan magabatan mu, Allah kuma ya rufa muna asiri duniya da lahira. Sa'annan wanga cuta ta corona da ake fama da ita, ubangijin Allah ya yaye muna, ya ba mu ikon tuba zuwa daga zunubanmu. Bayan haka ina mika sakon barka da sallah na musamman zuwa ga iyayena guda biyu, sannan kuma da manyan malummanmu, kwance manyan malumma na wanda suke da matukar muhimmanci a cikin rayuwa na, shine a Sheikh Yusuf Abdallah da kuma Sheikh Muktar. Ina gode musu
da irin hidiman da suka min cikin rayuwa, musamman shi Sheikh Yusuf wanda shine sanadiyan zuwa na wanga gari mai albarka na Sudan, wanda nake karatu a cikin jami'atu Ifrikiyar Alamiya, wanda nake karatun adrasatul islamiyya. Bayan haka kuma ina mika sakon gaisuwa na zuwa ga manyan malummanmu na Kumasi da na Accra kamar irin su Sheikh Anas da kuma su Sheikh Abdulrazak da kuma su Sheikh Umar. Bayan haka kuma ina mika wato ainihin farin ciki na zuwa ga irin wato farin cikin da aka dinga samuwa na haihuwa da kuma wato aure da aka dinga yi, musamman yayani na guda biyu wanda suka yi aure, wanda yanzu nima kofa kenan da aka bude min, nima ina hanya insha Allah. Sa'annan kuma ina mika bakin ciki, ina kuma taya mu bakin ciki na rashe-rashe da aka dinga yi, irin su rasuwan Sheikh Bumbaz na Ashama da kuma rasuwan manyan malumma dai da sauran 'yan uwa irin su danmu ko in ce babban yayana wanda dai sunan shi dan shige mi, da kuma 'yan uwanmu Dogon Bawa da su ma da suka samu rasuwa, da wani kakana kuma ga sunan da rashe-rashen da suna da yawa ba za mu iya kirga duka ba. Sa'annan ina barka da sallah zuwa ga 'yan uwana da suke kasashe daban-daban irin su Nijar, Cameroon, Benin, Nigeria. Sa'annan ga sakon gaisuwa kuma na musamman zuwa ga babban malami na shugabanmu a Sheikh Abdullahi Balalo, wanda ni da nake zaune nan ga takwaran shi ne. In ka zo Sudan in baka ce Balalo ba za a gane ba. Suna na dai Surat Abubakar, amma sai ka ce Balalon Ghana insha Allah. Sa'annan muna mika sakon gaisuwanmu da kuma godiya na musamman zuwa ga manyan malumanmu wanda suke taimaka mana a nan Sudan, irin su a Sheikh Abubakar Malam Samunaka da kuma Malam Atik na Ghana da sauran 'yan uwa gabaki daya, da kuma 'yan uwanmu ɗalibai da muke karatu na Ghana da na Nigeria da na Togo da na Benin da kasashe daban-daban. Muna roƙon Allah ya ba mu iko mu kammala karatunmu, ya sa albarka ciki, malumanmu kuma Allah ya ƙara mu rayuwarsu albarka, Allah ya rufa muna asiri duniya da lahira. هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwana, sunana Muhammad Jawa daga garin Damaturu da ke jihar Yobe, asali na dan local government na Bade ne. ina karatu a nan Sudan a Jami'atul Bahari, Magister Siha Amma, ma'ana Public Health. Ina mika sakon gaisuwa na da barka da sallah ga yan uwana, musamman iyayena Alhaji Muhammad Jawa da mahaifiyata. Ina mika sakon gaisuwa na daga yan uwana da abokan karatu na wajen Malam Abubakar Samunaka, kamar su Muhammad Bashir, kamar su Muhammad Suleiman daga garin Kano, da Bashir Gwandu daga garin Gwandu da ke jihar Kebbi. Ina mai mika sakon gaisuwa na da yan uwa musulmai gaba daya, kullu amin wa antum bi khairin. Kuma ina roƙon Ubangiji Ta'ala ga wannan corona, Allah Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen ta. Allah Ubangiji Ta'ala ya kare mu, ya kare wanda suka kamu Allah Ubangiji Ta'ala ya ba su lafiya, wanda suka rasu daga cikin wannan annoba Allah Ubangiji Ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta musu gaba daya. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ga wannan corona, Allah Ubangiji Ta'ala ka kawo mana ƙarshen ta. Ina mai mika sakon gaisuwa na ga kowa, dukkan musulmai na nan Sudan da Najeriya gaba daya, ga dukkan musulmai gaba daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, sunana Fatima Abubakar. Ina muku barka da sallah. Ina gaida kakannina da kuma yanina su Lauratu da su Anti Zakiya da su Yaya Naziru da kuma su Baba Umaru da su Baba Alu da su Goggo da su Baba Abba da su Mama Ummi da su Mama Zara da su Baba Muhammadu. Ina gaida su da kuma kannan mamata da kannan babana.
da kuma abokanai na da malamai na ina gaida su. Barkan ku da sallah. Allah mai majinyatan mu rabbana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hadisi ya tabbata ingantacce a sahihu Bukhari da sahihu Muslim wanda aka ruwaito da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa taqabbalallahu minna wa minkum ga sahabbansa bayan an fito daga Idi. A bisa ga wannan hadisin ina taya kakata Hajiya Hadiza Abubakar Madanfa murnan wannan babban sallah din da family ɗin gidan Alhaji Abubakar Madanfa da Director General na Africa TV3 wato Muhammad Sani Musa Magawata da Hajiya Mardiya Musa Karaku da Muhammad Sani Atayiru da Nura Mahe da Ashafa Suleiman da Dr. Muntaka Haruna da sauran jama'ar musulmai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Taqabbalallahu minna wa minkum. Idil Adha kenan. Afirka TV3 ke wa musulmin duniya. Afirka TV3 ke wa musulmin duniya.